ƙara buɗe zuciyarki Bintu, sannan ki ƙara canza min matsuguni na wucin gadi. Yaya zuciyata bata shirya karɓar soyayyar kowa ba sai taka. Talaka ba ƙaramin mugun mutum ba ne. A rayuwarsa baya ƙaunar iga mai kuɗi. Ka taka shi ka murje shi, wallahi ba shi da abin da zai. Da ke. Allah na ci karfa ba asiri. Aikin nan da shi nake ciyar da kaina. Da shi nake biyan kuɗin makarantar ƴata dan Allah karfa mu asiri. Mahaifina ya tattara komai da komai ya siya min kayayyakin makaranta. Wannan dalilin ya sa na zama ƙawar karatu. To menene amfanin karatun ƴa talaka? Dan abin da ake biyan ka anan maimakon ka zauna ka cika a cikin ka. Kai! In har sai an wulakanta ka tukunna za ka biya min kuɗin makaranta wallahi na ya fi yin karatu. Zan iya jure duk wani wulakanci in dai har za ki samu ki kammala karatu. Ko ina talaka ne mai marabtan mai mulki, ko da kuwa mai mulkin ne ya gayyace shi. Ni ba talaka ba ne. Duk kuɗin mai arziki, talaka ne shi a gaban mai mulki. Dan Prince Bello yana ɗaukan duniya tamkar gonarsa, ko ina zai iya zuwa ya shuka alkhairi. Daga cikin 'yan uwanmu duka gabaki ɗaya ina tunanin ni kaɗai na fi kowa ji da shi. Wato son Prince ya tariya min yawa a zuciyata. Amma da zai fi kyau ki bari shi ya furta miki da kansa. Tsoro na kar mu yi bi babu. Shiga cikin mu tattauna. Ai ka kyale sai rainin wayo ne kawai. Rabu da su. A'a. Dan alfahari ne mu shiga mu tattauna. Kyakkyawa ce, ni kaina yadda na ganta ta burge ni kwarai da gaske. Ina fatan zan samu karɓo a cikin zuciyarki. Allah ya sa ta amince. Tabbas tana san shi. Maganar sakurin ake yin ana maganar gidan sarauta. Ranka dai tsoron da nake ji. Kada yari mai ce zai nemi mulki. Ba nasa bane. Ba nasa bane. Idan ka sake kawo mun kushi akan yarima, bayan na sauke ka daga sarautarka, da kuma akwai horo mai tsanani da zan sa a yi maka. Tuba na sarauta. Jirmi ya tashi saki a banza, a banzazza. Talaka ya girma sarki a banza, a banzazza. Wai dan kaska ta zagi kifi a banza, a banzazza. Daki babu murfi a banza, a banzazza. Ni ba yabo babu fallasa, haka suke gaya mana. A cikin su banda Allah ba wanda ke mana. Idan baka da abin yi, mu muna da shi. Sannan idan ba za ka iya ba, ka koma gefe a samu wani. Wayo Allah mun shiga uku barayi. Ke dallayi wa mutane shiru, uwar me za a sa ta a wannan. Kai haƙuri. Dan Allah ya yi wani talaka ba ne. Ko mai alhaji Allah ya maki. Arziki kake mana wulakan shi. Kuma shine haka kake ga a sawana magana, kai ku more shi. Kai! And I will prove that. Now your biological son IP. Na gode. Allah ya maka albarka. Amen.